Barkanmu da warhaka. A cikin wannan bidiyon zan koyar da ku yadda za ku saka yarurruka da dama a cikin keyboard ɗinku na Android, ta yadda za ka yi rubutu da duk yaren da kake so. Bari mu fara. Misali, idan muka shiga text message, za ku ga yare ɗaya kawai yake nunawa, ma'ana English, babu wani yare sama da shi kaɗai. To yadda za ka saka waɗannan yarurruka shine sai ka je settings, za ka ga an rubuta settings a cikin wayarka. In ba za ka iya wannan ɗin shi ba, za ka janyo sama, za ku ga an sa settings a nan, sai ka taɓa. Sai ka duba ina ne aka rubuta language and input, kun gan shi? Gashi nan. Sai ka shiga, in ka shiga sai ka duba ina ne aka rubuta Android keyboard, nan ma sai ka shiga. Sai ka daɗa dubawa ina ne aka sa languages, ma'ana yarurruka, sai ka shiga. In ka shiga za ka ga ya nuno ma gashi. Dalilin da ya sa suka yi dishi-dishi shine saboda yare ɗaya kawai aka zaɓa, ma'ana default yarenta na wayar, ma'ana asalin yaren da wayan ta zo da shi kenan. Idan kana so ka sa yarurrukan da kake so, sai ka cire wannan ka dawo da shi off, sai ka zaɓi yarurruka. Misali, na sa Arabic, ga su nan da yawa, ga French, ga Hindi, ga dai su nan da yawa, sai wanda kake so kuma wanda ka iya. Bayan ka gama sawa sai ka fita daga ciki, ba sai kai saving ba, sai ka dawo ka duba yarurrukan yadda suke fitowa. Idan muka duba za mu ga da a nan babu wannan ƙwallon wannan, to amma yanzu kun ganta, to da ita ne za ka zaɓa. In ka taɓa ta, wani yaren ya fito, in ka daɗa taɓawa wani yaren ya fito, in ka taɓa wani yaren ya fito, har dai iya yawan wayan da ka sa. Ga su nan da dama, za ku gani, ga su nan. To, na koyar da ku yadda za ku sa yarurruka da dama a cikin keyboard ɗinku na Android. Ku kasance da Hausa Teach TV domin samun ilimomi akan yanar gizo-gizo da harkokin waya. Sai an jima.